zuciya yo yarkalaba gani kan hanya zarabar ƙauna na ɗauko miki shirya bi na tarbayin mata sina dawo na tafi ga masoyiyata na tafi birnin so abokai na sina dawo zan je in ga masoyiya yarkalaba na dawo sabon ƙauna za na kai mata sai in juyo fatan alkhairi ku yi mini nasara a gudun ta ƙirgata yalo na kira wayarta ta ɗauka muna wayar daɗin ya sanya ni har na duka na ce mata ƙaunar ki ta san kamar na yi hauka gani nan kan hanya zan zo kalaba sai ta farta ta ce da ni dakto a kullum kana kalbina na kai da ke kwana na farka cikin so ƙauna ana kawo ka lafiya ka same ni za ka ga ƙauna ka kula mun kanka don Allah in ka zo zan yi magaciya kin shinga na zan zo kalama ko a ƙasa ba zan fasa ba daɗi ƙauna zuciya yo yarkalaba gani kan hanya zarabar ƙauna na ɗauko miki shirya bi na tarbayan mata kamar na buɗe ido na ganni gaban ki maradi ne na bagu in ganki magana ido na shaida ne soyayyar ki a zuciyata tana da ɗaruri ne wani labari ki dai bari sai na zo kin mata